saboda haka wannan karar tarihi ne zai maimaita kan zai maimaita kan sojojin cin zabe idan Allah ya yarda kuma yanzu demokradiya ake babu maganar sojojin zabe Dr. Abdulmutallib Muhammad Awwal shine coordinator na kungiyar malaman addinin musulunci Shia Arewa maso yamma ya bayyana makasudin shirye taron wanda manufar mu shine mu musulmai ne kuma mu masu wa'azi ne shi zaka tara malamai na kungiyoyi daban-daban da kuma malaman tsangaya da malaman zauri da malaman da suke hawa munbari domin wayar da kan mutane dangane ga wannan aiki da muka sa gaba na tabbatar da zaben musulmi da musulmi abinda ake ce muslim muslim ticket kungiyoyin da muka gaya ta na addini sun kai kusan kungiya 75 musamman kungiyar Izala ta Kaduna da Izala ta Jos da kuma Salafiya da Kadiriya da kuma Tijaniya da JTI da M1 da Form 1 da Sautin Da'awa abinnan Muslimin Da'awa Women in Da'awa da kungiyoyi da yawa na mata da na maza gaba ɗaya kowanne da kuma kungiyoyin ƴan uwanmu Yarbawa da suke da zaune a nan da kungiyoyin musulmai ƴan uwanmu Ibo da kungiyar limamai ma ta jihar Kano duka kowace kungiya mun taba ta saboda zama ko kyakkyawan wakilci dan a isar da wannan sako din babban abin da muka nuna malamai cewa shine ba wai magana bane mu zo mu yi muku titi ko kuma mu yi muku wani alƙawarin cewa za a ba ku makamai ko me ba shi bane abin da ake magana shine waye zai tabbatar da girman musulunci kuma ya dauka darajar addinin mu ya mutunta addinin mu wannan dan takarar da aka zama na tare da shi yayin da ya wulakanta addinin mu za mu ce mutane ba ma tare da shi amma babban abin da muke nuna mutane cewa shine musulmi a ko ina yake yafi kafiri kuma in ka hada musulmai guda biyu za su baka nasarar da musulmi ɗaya ba zai baka ba shi yasa muke ta wayar da kan mutane dangane ga fahimtar wannan manufar tamu cewa lalle musulmai musulmi da musulmi musulmi muslim ticket wani abu ne babba da yake jihadi a wajen malamai shugaban kungiyar Izala reshen jihar Kano Sheikh Abdullah Saleh Pakistan cewa yayi to an tattauna dai na farko akan tarihin yanda shi wannan dan takara ya dade yana da wannan yunwa ta maganar muslim muslim ticket an ga yadda ya hada takarar ribado da musulmi bai rabe daga can bangaren su an ga yadda ya daurewa takarar Abiola da shi da Baba Gana Kingibe an ga kuma yadda ya nacin ya zama dan takarar